أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ina farawa da sunan Ubangijin Yesu, Ubangijin Musa, Ubangijin Haruna, Ubangijin Sulaimanu, Ubangijin Ibrahima, Ubangijin Isa alaihi salam, Ubangijin annabin ƙarshe, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A gurguje mutane sun ta magana cewar kwana biyu baban Cinedu an ji shiru baka ce komai ba da sauransu, me yake faruwa? Da farko ni wannan abun ban ɗauko shi wai ina yin faɗa ba ne. Ni ba faɗa nake, muna yi ne domin a gyaru. Muna kira ne domin a bi hanya madaidaiciya. Ɗan tsakanin nan akwai abin da ya samu ƴan uwanmu Kiristoci, ba zai zama na suna alhinin wannan, duk da mu ma ya sassame mu tunda mu ma akwai garuruwan da aka je aka kakkashe mana mutane, aka kokkona mana mutane. Wannan masifa ta riga ta zama ruwan dare. Amma a matsayinka na musulmi, idan masifa ta samu Kirista, kaka kuskura kai murna da ita. Ka zama mai baƙin ciki da irin masifar da ta samu ɗan uwanka ko da ba addinin ku ɗaya ba. Domin Kiristoci musamman wanda suke arewa, ko mu ƙi ko mu so ƴan uwanmu ne. Allah ya haɗa zaman mu tare, addini ne ya raba mu. So duk wata masifa da za ta faɗa masu ba ta farin ciki ba ce a gare mu. Sai dai mu fatan Allah ya kawo ƙarshen ta. Ubangiji Allah ya ba gwamnati ikon kawo ƙarshen waɗannan masifu da ke damun mu, domin masifa ce da ke damun, ba wai maganar in ana magana ma wannan masifar musulmi ya fi kowa shan wahala ta arewacin Najeriya. Ya fi kowanne irin addini shan wahala ta a Najeriya. Domin yanda wannan masifar ta ɗauke musulmai, wallahi ba ta ɗauki kwata Kirista haka ba. Amma ba wai muna faɗin cewar ɗaukar Kiristan ba wani abu ne ba, amma dai a yanda magana take ne, mu mun sani cewar a wannan masifa ta fi ma akan musulmi. So da haka duk lokacin da masifa ta faɗa akan wanda ba musulmin ba, in ma kai farin ciki da ita to kai ma tana zuwa kanka. To babu wani abun farin ciki a cikin wannan, domin ba rigima bace ta addini, iyakaci a ce ko ta kabilanci ce, ko ta neman duniya, ko ta wata masifa daban. Addu'ar da muke, Allah ya sa gwamnati ta samu bakin zaren, idan daidaito za a nema tsakanin al'ummanmu da wa'annan mutane, to idan shine mafi maslaha, kamar yadda aka yi a Kaduna, aka samu maslaha, aka zauna aka daidaita, wanda daga zaman nan muna jin har yau dai an samu dai sauki, kusan a ce kashi 85 ko 90 akai. To idan wannan ne zai ba mu maslaha, Allah ya ba gwamnati ikon haɗa wannan al'umma guri ɗaya domin samun maslaha. Idan kuma wa'insu suka tubure, waɗanda su ba maslaha suke nema ba illa su ɗauki rayuwar mutane, Allah karka ba su ikon ci gaba da abin da suke. Wannan shine maganar da zan yi. To irin wannan masifun sun faru, ya zama na dole ne ka jajanta ma ɗan uwanka Kirista. Abin da yasa nake faɗa haka shine, idan ka duba addinin mu ya nuna mana a cikin duk wasu addinai na duniya, babu wasu makusanta addinin mu irin Kiristoci. Wannan abin da addinin mu ya gaya mana kenan. Babu wasu makusanta addinin musulunci irin addinin Kirista. Idan ka cire addinin Kirista, babu wani addini da ke kusa da mu in ba su. Abu na biyu, addinin da Allah ya amince maka da ka auri 'yar cikinsu, kuma ka ci yankansu, ka ci abincinsu, to kaga Allah bai nuna maka kyamata tsakaninka da su. Mu ba muna magana akan magana a fito ka faɗa ma mutum gaskiya, ko ya so ko ya ansa ko ba ya ansa ba, kai dai in gaskiya ta zo za ka fito ka faɗa mashi. Wannan shine tsakanin mu da Kiristoci, babu ƙiyayya. Kamar yadda wasu ke fassarawa, za ga wasu suna rubuce-rubuce, kamar shi wannan fasto mamma na ga wani rubutu magana da wai yake haɗa ni da Paul, cewa ai yanda Paul ya tsani Kiristoci yake kashe su, kamar kai ne a yanzu. Wannan ba ƙaramin sakarci ba ne. Ani babu tsana tsakanin da Kiristoci. Wallahi in na tsani Kiristoci, wallahi ba zan ji kunya in faɗa ba, domin babu wani dalili, babu abin da zai faru. Amma na sani ba na tsana Kirista wallahi. Ban tsani Kirista na minti ɗaya ba, domin addini na bai ce in tsane shi ba. Idan faɗar gaskiya ita ce tsana kai a gurin kamar to kai kan sai ka ci gaba da wannan. Babu wani abu. Amma faɗar gaskiya da faɗin
nuna daidai a gurin da daidai take da nuna rashin daidai a inda rashin daidai take, in shine kiyayya a gurinka, to wannan fa lillahi alhamdu. Ni dai ina gaya muku cewar ni a nawa ra'ayin, a koyarwa irin ta addini na da kuma mai irin ra'ayi irin nawa, to babu kiyayya tsakanin mu da Kirista. Sannan duk mutumin da zai ɗauki kiyayya ya ɗora ma Kirista personal kawai, haka da kawai kai ka ɗauki kiyayya ka ɗora ma Kirista, to ba kai koyi da addinin ka na musulunci ba. Addinin mu ya yarda mu ci abincin su, ya yarda da aure tsakanin mu. Yawwa. Kamar da Ubangiji subhanahu wata'ala ya saukar da aya akan yadda za mu ci abincin su, kuma mu iya auren ƴaƴansu. A lokacin da Ubangiji ya saukar da wannan aya, Ubangiji subhanahu wata'ala ya san suna haɗa Allah da wani, ya san suna cewa Yesu Allah, ya san suna kiran Holy Spirit Allah, ya san suna kiran Allah Allah, ya san akwai masu bautan Maryam suna Mary Allah, amma a haka Ubangiji ya ce mana wa ta'amul ladhina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Wato yanka na mabiya littafi ya halatta a gare ku, haka kuma naku yankan ya halatta a gare su. Wal muhsanatu minal mu'minat wal muhsanatu minal ladhina utul kitaba min qablikum. Wato da ƴan mata a tsararru masu mutunci waɗanda ba bayi ba za ku iya aure su. Sannan da ƴan mata tsararru masu mutunci na mabiya littafi wa ahlul kitabi, wato kamar Kiristoci kenan, su ma ya halatta ku aure su. Wani Kirista masifa kwara ɗaya, wallahi sai Allah ya tume ka akan haka. Babu kiyaya tsakanin mu da Kiristoci. Yau idan Kirista ya zama musulmi a addinin nan da kake ciki daidai kuke da shi, babu abin da ka fi shi, sai ma ya fi ka in kai wasa. Sai ka dage, saboda shi an zubga mai duk wani zunubansa, duk zunuban da ya ɗebo an zuba mai da su. Kai ne kuma yanzu naka kake kaka gida. Da haka da wanda ya shiga musulunci yanzu da wanda ya shiga a shekara 100 duk sunansa musulmi. Sannan wanda bai shiga musulmi ba kuma ba ka da dalilin sa mashi kiyayya, domin addinin ka bai ce ka sa mashi kiyayya ba.